رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون فما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ونسأل الله أن يجعلنا من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maƙagin halitta wanda da amincewansa ya ƙaddar haɗuwanmu a wannan yammaci na Litinin wanda ya zama 17 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446 wanda ya yi daidai da 17 ga watan uku shekara 2025 miladiya. Allah ya kaddara haɗuwanmu yau ma domin ci gaba da karanta littafinsa da fassara shi gwargwadon hali. Allah muke roƙo ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aiki da daidai, kuma ya sa mu yi domin sa, kuma ya kai ladanmu ga mizani. Haɗuwa da muke a nan da duk inda musulmai suke haɗuwa suke karanta littafin Allah, musamman a wannan wata mai albarka, Allah ya haɗa fuskokinmu a gidan aljanna gobe kiyama. Damuwoyi na ƙasa da damuwoyi na ɗaiɗaikunmu kowa da damuwansa a cikin gidansa ko wajen sana'arsa ko aikinsa
da dukkan hanyoyinmu na nema. Muna roƙon Allah ya karkaɗe mana fitinu da dukkan wasu abubuwa mara kyau a waɗannan wuraren. Jiya Allah ya ƙaddara mun kai ƙarshen suratu Taha, wanda insha Allah yau za mu shiga suratul Anbiya'i. To suratul Anbiya'i ma'ana suran annabawa. Abin da yasa aka sa wa suran annabawa saboda ta ƙunshi labarin da yawa daga cikin annabawa. Ta ƙunshi da yawa daga cikin labarin annabawa, irin abin da suka yi, ba da lokacinsu da suka yi, ƙoƙari da suka yi, haƙuri da suka yi, sadaukar da kai da suka yi wajen ganin addinin Allah ya kai inda ya kai, kuma Allah cikin ikonsa sai da addinin ya kai inda ya kai din. To baina yadai sura, abubuwan da ke cikin wannan sura na farko dai hazihi sura makiya. An saukar da wannan sura da zamu karanta ne a Makka. Wa hiya tu'aliju mawdu'ul aqidatul islamiyya fi mayadiniha. Suran na magana ne akan abin da ya shafi aqida na musulunci, abin da musulmi ya yadda, wato ya zama dole ya yadda da shi a cikin ransa, da kuma abin da addinin ya kunsa gabas da yamma, kudu da arewa. Ar-risala, akwai saƙo da aka ba wa annabawa su isar wa al'ummansu, manzanni kuma sun isar. Al-wahdaniyya, surar na magana akan kaɗaitakan Allah. Al-ba'th, surar na magana akan cewa kowa zai mutu kuma za a tada shi. Wal jaza, kuma akwai ranar da za a yi sakamako game da abin da kowa ya aikata. Wa tatahaddathu anis sa'a wa shada'iduha, surar na magana akan tashin kiyama da tsananin da za a fuskanta a ciki. Wal qiyamatu wa ahwaliha, da tashin kiyama da yanayin da mutane za su tsinci kansu a ciki. Wa an qisasul anbiya'il mursalin, sannan suran yayi magana akan labarin wato annabawan da Allah ya aiko su a matsayin manzanni. Ibtada'at as-suratul karima bil hadisi an ghaflatin nasi anil akhirah. Da farko suran yayi magana, ba da labarin yadda mutane suka rafkana game da lahira. Mun saki jiki muna aikata abin da muka ga dama, kai ka ce ba za a tashi kiyama ba. Wa anil hisabi, da mun rafkana kaman ba za a bi diddigin abin da muka aikata ba. Wal jaza, kuma a bada sakamako. Bainama al-qiyama taluhu lahum wa hum fi ghaflatin an zalika al-yawmir rahim. Yayin da tashin kiyaman ga tanan tana ƙara kutsowa, amma muna cikin rafkana ga wannan rana. Wa qashagalatum maghrayatul hayati anil hisabil marku. Suran tana maganan yadda muka shantake, mun bi rudani na duniya, na rayuwa, ga kuma hisabi wanda yake da wuyan sha'ani a gabanmu. Summa intaqalat ila hadisin ila al-hadisi anil mukazzibin, sannan suran yake magana akan masu ƙaryata manzanni. Wa hum yashhaduna masari'il ghabirina, kuma suna bi suna ganin kufayin waɗanda suka zo suka wuce. Walakinnahum la ya'tabiruna wa la yata'izuna, amma wannan baya isan su wa'azi, ba su da lura. Hatta iza ma
faja'ahumul azabu, sai in azaba ta zo musu kwatsam, abinda bature yake cewa unexpected. Rafa'u aswatahum bitadarru, a lokacin za su yi ta kuka suna ta ihu suna neman ɗauki, wal istighasa suna neman gudunmawa, walakin na haihata, sai dai wannan abin da suke nema ba zai samu ba. Watanawalati sura dalailul qudra fil anfus wal afaqi, suran ta kunshi hujjoji da ke nuna cikan ikon Allah game da rayukan mu 'ya'yan Adam da kuma duniya gaba daya. Litunabbiha ala izmatil khaliqi al mudabbir, domin ya nuna suran, domin ta nuna girman mahalicci mai caccanza al'amura yanda ya so alhakimu mai hikima. Fima khalaqa wa abda'a, cikin abin da ya halitta, shi ya fara halittan, ba ya gani bane a wajen wani ya kwaikwaya. Litarbita baina wahdatil kauni wa wahdatil ilahil kabir, domin ta hada wato kadaitakan halitta na Allah ne, kuma kadaitakansa na shi kadai ne abin bauta. وبعض عرض الأدلة والبراهين المشاهدة على وحدانية رب العالمين, bayan an bijiro da dalilai da hujjoji waɗanda suke tabbatar da kadaitakan Allah ubangijin talakai, tuzakkiru sura halil mushrikina, suran na tunatar da mu hali na mushrikai, wahum yaltaqawna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bil istihza, ta yadda suke fuskantar manzon Allah da isgili, wasukhriya, da shi ma nau'in isgilanci na wauta, wata takzibi, da kuma ƙaryata shi, wa ta'aqqubu ala zalika bi sunnatillahi al-kauniyya. Sannan suran ya biye baya da yadda tsarin Allah yake ga halittu fi ihlaki tuqatil mujrimina, yadda Allah yake halaka manya-manyan masu laifi waɗanda suke nuna sun isa. Summa tanawala sura al-karima qisasu ba'da ar-rusul, sannan suran za ta ba mu labarin wasu manzanni. Wa tatahaddathu bil ishabi an qissati Ibrahim ma'a qaumihi al-wasaniyin, suran ta yi bayani a tsare, wato yadda labarin annabi Ibrahim tare da mutanensa masu bautan gumaka ya kasance, fi uslubin mushawwiq, a tsari wanda yake gwanin ban sha'awa, fihi min nasa'atil bayan wa quwwatul hujja wal barahin, wa ma yaj'alu al-hasmi yaqirru bil hazima fi khunu'in wa istislam, da kuma hujjoji waɗanda suke masu ƙarfi, waɗanda suke rusa abokan gaba, da kuma yadda za a bi mutum a nuna masa rashin gaskiyan shi, wanda ya kamata a ce ya miƙa wuya ya yadda. Wa fi qissatihi ibarun wa izatun, a labaran da za a bayar na annabawa akwai wa'azuzzuka da yawa, akwai ababen lura. Wa tataba'a suwar alhadisi an rusulil kiram, sannan suran ta yi bayani game da annabawa manzanni. Wa tatahaddasu bil ishab, wa tataba'a sura al-hadisi an rusulil kiram wa tatahaddasu an ishaqa, suran ta kawo bayanin annabin Allah Ishaqa, wa yaquba da yaquba, da ludu da ludu, da nuhu da nuhu, da dauda da Sulaiman, da ayyuba da Isma'il, da Idris, da Zalqifli, da Zannun, da Zakariya, da Isa, bi ijazin a takaice, ma'a bayanil ahwali wa shada'id, da kuma irin abin da suka fuskanta na yanayi na tsanani, allati ta'arradu laha, wanda suka fuskanta. Wa takhtimu bi bayanin risala sayyidil mursalin, suran ta cika da labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-mursalu rahmatan lil alamin,
wanda aiko shi ya zamo jin kai ga mu halittu baki daya. Allah ya datar da mu. Wannan shine abin da ke kunshe cikin suratul anbiya. To sai Allah ya fara da cewa Bismillahirrahmanirrahim. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون. نعم. To bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Allah madaukakin sarki yace iktaraba linnasi hisabuhu, wato lokaci na bin diddigin abin da mutane suka aikata yayi kusa. An gane ko? Wahum fi ghaflatin mu'ridun, amma su mutane kaman basu san za a yi ba, suna cikin rabkana, sai bijirewa dokokin Allah ma suke yi. Qaruba wadana waqtu hisabin nasi ala a'malihim, an yi kusa a bididdigin abin da muka aikata, a bawa kowa labarin abin da ya aikata kuma a gaya masa sakamako. Ai wahum mustaghriquna fi shahawati, amma kullum sai ƙara son zuciya muke yi. Ghafiluna an zalika al-yawmir rahim, duk mun rabkana ga wannan ranan wanda babu kokonto sai an yi shi. Rana ne mai matukar muhimmanci. La ya'lamuna lil akhirati, babu wani abin da ke nuna cewa muna tanadi dan kiyama. Wala yasta'idduna laha, kuma ba wani shiri da muke mata. Ka qaulil qa'ili, kaman yadda wani mai hikima yake cewa annasu fi ghafalatihim wa rahal maniyatu tudhanu. Mutane suna nan cikin rabkanansu, sai ma ƙara kutsawa da baza abin da suke da shi na bukata. Allah ya datar da mu. Menene abin da zai ƙara tabbatar da haka, cewa muna rabkane, ba wani shiri da muke yi game da lahira? Shine idan ka dubi zamantakewan mu a yau. A zamantakewan mu musulmai, kullum sai dai ka ji an samu wani experience na aiki na sabon Allah. Ba za ka ji an ce kai yanzu mutane imani ya ratsa su ba, an rage wani nau'in aiki na sabon Allah da ake, sai dai ka gama ya ƙaru. Duk wani kaba'ira wanda da ba a yi shi ba ma a al'umman da suka gabata yanzu ana yi. Duk wani abu na nuna rashin imani da bushewan zuciya wanda da babu shi yanzu ma ana yi. Kuma babu abin da yake karuwa, yake raguwa, sai dai ma karuwa. Allah ka tsare mu. Innama wasafa al-akhirah bil iktirabi li'anna kullama huwa atin qarib. An siffanta lahira da cewa tana kusa, domin a ka'ida duk abin da aka ce zai zo to ka kaddara kusa yake. Ma ya'tihim min zikrin min rabbihim, babu wani abu da zai zo musu na tunatarwa na wahayi na alkur'ani daga wajen ubangiji, wanda yake mutajaddidun fin nuzuli fihi izatul lahum, wanda ƙara jaddadawa ne na abin da ya faru da kuma tunatarwa
a ce ga wani abu ya zo sabo na sako daga ubangiji illa stama'uhu wa hum yal'abun, face za su saurare shi amma kuma su yi izgili da abin. قال الحسن كلما جدد لهم الذكر استمروا على الجهل. ana ƙara wa mutane wa'azi suna yi kaman ba su sani ba, ji suke kaman ba su ji ba. Allah ya ce lahiyatan qulubuhum, zukatansu duk arabka ne. Ai sahiyatun qulubuhum an kalamillahi ghafilatun an tadabburi ma'anahu. Ba ma jin ayoyin alqur'ani mu zauna mu yi tunani mu tuna me Allah yake nufi, me zai faru ko me ya faru ga waɗanda suka gabata yayin da suka yi taurin kai suka ƙi bin abin da Allah ya ce. Mu kuma me zai faru da mu ma idan muka ƙi bin abin da Allah ya ce. Irin abin da ya samu ɗayan baya shine irin abin da zai same mu, mai yiwuwa ma abin da zai same mu ya fi na 'yan baya tsanani. Duk ba ma haka. Wa asarrun najwa allazina zalamu, idan aka saukar da wahayi ana tunatar da su, zaka ji tanajal mushrikina fi ma bainahum sirran, kafirai za su koma suna ganawa tsakaninsu a ɓoye, hal haza illa basharun mislukum. A ɓoye suna cewa wannan Muhammadun fa da yake cewa shi manzo ne, ba fa kowa bane fa face mutum ne kaman ku. Ya aqulu ta'ama wa yamshi fil aswaq, yana cin abinci kamar yadda kuke ci, yana halartar kasuwanni kamar yadda kuke halarta. Afata'atuna as-sikhra wa antum tubsirun, yanzu kuna amincewa da abin da ake zuwa muku da shi na rufa ido. Wa antum ta'lamuna annahu sihirun, kun san cewa abin da yazo da shi ba gaskiya bane, bokanci ne, kuma kuna yadda da shi. قال الألوسي أرادوا أن ما أتى به محمد صلى الله عليه وسلم من قبيل السحر, suna nufin wai abin da manzon Allah ya zo da shi yana kusan kama da sihiri. Wa zalika bina'an ala martakaza fi i'tiqadihim, wannan dama suna da wannan a zukatansu tuntuni, annar rasula la yakuna illa malakan, in dai manzo za a aiko to dole zai zama ko mala'ika ne. Wa anna kullama jaa bihi min al-hawariqi, kuma duk abin da zai zo da shi in ya saba wa abin da aka sani to min qubailis sihiri, wani karamin sihiri ne. Wa anau bis sihri al-Qur'an, suna nufin Qur'ani shine sihiri. An gane ko? Kuma sun mance idan Allah ya turo mala'ika a matsayin manzo, mu bil adama ba za mu ji daɗin manzancinsa ba. Idan ya turo aljani ba za mu ji daɗin manzancinsa ba. Amma idan aka turo mutum, ya fi sanin ciwonku domin jinsinku da nashi ɗaya ne. Kawai zai yi abu ne ku kwafa. In an turo mala'ika, mu muna jin yunwa, muna cin abinci, shi bai jin yunwa. Ran da ya ɗebe mu aka tafi yaƙi, zai tuna da yunwa ne? Kaga ba zai tuna ba. Tun kuna iya yaƙi sai dai aga kuna faɗuwa ɗaɗɗaya kuna mutuwa. Abokan gaba ba tare da sun taɓa ku ba ma sun ci ku da yaƙi. Shi mala'ika ba ruwan shi da aure, bare ya san matsaloli na gida. Idan ka kawo mishi baka zo an tafi yaƙi ba ko baka zo wajen wa'azi ba saboda matsala tsakaninka da iyalinka, zai fahimta ne? Saboda shi bai san wannan matsalan ba. To wannan yana daga cikin hikima da yasa idan Allah ya tashi turo manzo, sai ya turo da jinsin mutanen da za a turowa. Jama'a mun gane hikiman a turo manzo mutum ko? To in kuma aljani ne aka turo, shi ma yanayinsa daban da namu. Bai cika bayyana ba, kuma koda zai bayyana ba zai saki jiki da bil'adama ba. To wannan shine abin da su ba su gane ba.
sai Allah subhanahu wata'ala ya ce ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam to ka gaya musu duk wannan magana da suke faɗa cewa kai mutum ne kana cin abinci kana zuwa kasuwanni in dai da manzo ne da ya zama mala'ika to gaya musu Allah ya ce qala rabbi ko ka karanta ne na'am qala rabbi ya'lamu al-qawla fi as-sama'i wal ard ai qala Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna rabbi la yakhfa alaihi shay manzo Allah ya gaya musu cewa ba abin da ke boya game da Allah mimma yuqalu fi samai wal ard abinda ake faɗa a sama Allah ya sani dan shi yayi sama abinda ake a ƙasa Allah ya sani dan shi yayi ƙasa wa huwa samiu kuma shi mai ji ne jinsa ba irin namu ba kai kana iya jin abinda aka yi ne a gabanka ko kusa da kai ko kuma in an yi amfani da na'ura kaman wannan za a iya ɗaukan karatun nan da shekara guda ma ka iya sauraron shi to shi ubangiji ba irin jin sa ba kenan wannan irin jin bil adama kenan an gane ko al alimu Allah masani ne kuma sanin sa ba irin namu ba duk abin da ka sani ne ka sani abin da baka san shi ba baka san shi ba kuma abin da ka sani ba shi kadai ne ilimi ba a duniya duk abin da ka sani in an tara ilmomin duniya a cikin miliyan 1 bai kai kashi 1 ba abin da ka sani haza adrabu min jihatihi ta'ala wa intiqal ay as-sami'u bi aqwalikum al-alimu bi ahwalikum wa haza tahdidul lahum wa wa'id Allah yana gaya musu ne dan kashedi da jan kunne bal qalu adghathu ahlam بل قالوا أبغاث الأحلام بل افتراه بل هو شاعر فليأتنا بآية كما أرسل الأولون ما آمنت قبلهم من قرية أهلكنا أفهم يؤمنون وما أرسلنا قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bari ba ma cewa kai ba manzo ba ne mashirci ne kai ƙalu ai sun ma ce adghathu ahlami wannan littafi da aka bashi ko abin da yake gaya muku yayayen mafarkai ne kawai idan ya kwanta sai ya mafarki in yazo sai ya ba ku labari qalu anil qur'ani innahu akhlatu manamati abinda mutun ya kwanta ne a bacci ya farka ya gani shine kawai baliftarahu suna cewa ai ihtalaqahu muhammad min tilqa'i nafsi shi muhammadu shine kawai yake kirkiran alqur'ani da kansa bal huwa sha'irun summa ce dai ai shi mawaki ne wa ma atabihi shi'irun yukhayyilu lisami'i annahu kalamu ra'iin majid idan ya tsara abin ya faɗe shi mai sauraro sai ya ɗauka magana ne na wani mai daraja an gane ko qala fi at-tashil kiya anhum hadhihi al-aqwal al-kaseera liyuzhira i'tirabu amrihim wa butlan aqwalihim fahum mutakhayyiruna la yastaqirruna ala shay ana ɗauko irin waɗannan maganganu ne da suka yi domin a gane rawan kafa da suke cike kan al'amuransu a gane cewa abin da suke ba gaskiya ba ne sun ɗimauce sun kasa tabbatuwa akan abu ɗaya su ce wannan su ce wancan duk mutumin da ake tuhumansa
akan wani abu da yayi ko ake zargin sa, sai aka ga idan ya zo yau ya faɗi wannan, gobe ya faɗi wancan, jibi ya faɗi wancan, to an san abin kawai shirme ne. Ko 'yan sanda ne suka kama mai laifi, ko in aka ɗauki statement ɗin shi na yau daban, na gobe daban, na jibi daban, sun san abin ya zama shirme. Shirman shi ne daga ɓangaren shi, amma dai shi bai da gaskiya, amma ya kasa gaya musu gaskiyan abin da yake, to shi yasa sai ka ga maganganu ya bambanta. Kuma ba ma tuhuma ba, ko mutum ne ya zama ɗabi'anka kenan, in ka zo ka gaya mutane labarin na yau daban, gobe ka ce a ba wancan ba ne wannan ne, jibi ka ce wancan ne, mutane za ce kai rabu da shi. An gane ko? To shine Allah madaukakin sarki yake bada misali ga irin maganganun da suke yi. Falyatina bi ayatin ko bi ayatin kama ursilal awwalun. To suna cewa Muhammad ya zo mana da mu'jiza guda ɗaya khariqa wacce ta saba wa tunaninmu, tadillu ala sirqihi, wanda zai tabbatar da gaskiyan shi, kama ursila Musa bil asa, kamar yadda aka aiko annabi Musa da sanda, wa Salihu bin naqa, da annabi Salihu da aka aiko shi da abin nan taguwa. Wa ma amanat qablahum min qaryati ahlaknaha afahum yu'minun. Al'umman da suka gabace su a alƙaryun da suka gabata, ai ba a samu waɗanda suka yi imani ba, saboda haka su ma ba za su yi imani ba. An gane ko? Ma saddaqa qabla mushriki makka ahlul qura, kafin mushrikan makka ba a samu mutanen alƙarya ba, allazina iqtarahu ala anbiya'ihim al-ayati, wayanda suka yi ta kirkiran ƙarya suna jingina wa annabawansu. Bal kazzabu, sun ƙaryata ne, fa ahlakahumullahu, sai Allah kuma ya halaka su. Afa yusaddiqu ha'ula'i bil ayati law ra'awha, kuna ganin wayannan su za su yi imani ko sun ga ayoyin da suke cewa a zo da shi? Ba za su yi ba. Kalla. Qala Abu Hayyan, wa hadha istib'adun wa inkar, wannan nesantar da shari'a ne game da su, da kuma inkari. Ai haula'i ata min allazina iqtarahu ala anbiya'ihim, wayannan ai sun fi ma wayanda suka kirkiri ƙarya suka jingina wa annabawansu na ayoyi. Falau a atainahum maqtarahu, da an ba su abin da suka ce a kawo, lakanu adalla min ulaika, da ma sun fi wayancan bacewa. Wastahaqqul azabal istisal, da sun kuma cancanci irin azabar da za ta zo musu. Walakin Allah ta'ala hakama bi ibqa'ihim li ilmihi, Allah ya hukunta za su ci gaba da zaman su a haka. Wa annahu sayukhraju minhum mu'minun, amma a ciki Allah zai fitar da masu imani a cikin su. Allah ya datar da mu. Wa ma arsalna qablaka illa rijalan nuhi ilaihim, wayanda muka aiko kafin zuwanka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ma mazaje ne, muna yi musu wahayi. La mala'ikatun, ba mala'iku ba. Fa kaifa yankiru ha'ula'il mushrikuna, dan meye wa'annan mushrikan suke suke musun risalataka, manzancinka, wa yaquluna, suke cewa ma haza illa basharun mislukum, wannan ai mutum ne kaman ku. Yanzu a duk annabawan da aka yi, an taɓa yin wanda ba mutum ba? Amma kuma kullum sai sun faɗi haka. Kai ka ce cikin annabawan an yi wanda suke mala'iku ne ko kuma aljanu. Allah ya ce to fas'alu ahlaz zikiri, su tambayi ma'abota sani, da cewa ba a taɓa aiko manzo ba face mutum, in kuntum la ta'lamuna, in ku ba ku sani ba. Ya ku mutanen Makka, ku tambaye malamanku su karanta muku cikin Attaura, su karanta muku cikin Linjila, hal kana rusulul lazina ja'uhum basharan am mala'ika, annabawan da suka zo a baya mutane ne ko mala'iku ne?
in kuntum la ta'lamuna zalika in ba ku san haka ba. Allah ya ce wa ma ja'alnahu وما جعلناهم جسدا لا يأكلون الطعام وما كانوا خالدين ثم صدقناهم الوعد فأنجيناهم ومن نشاء وأهلكنا المسرفين لقد أنزلنا إليكم كتابا فيه ذكركم أفلا تعقلون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma ja'alnahum jasadan la ya'kuluna ta'am. Ai wato ma ja'alna al-anbiya ajsadan la ya'kuluna wa la yashrabuna kal mala'ika. Mutane ne muka aiko a baya can, kuma mutanen ba mu yi su a ce mutane ba, kuma a ce ba su cin abinci ba su shan abin sha. Ma'ana annabawan da muka aiko a baya mutane ne, suna ci suna sha, ba kaman mala'iku bane. Su mala'iku ba sa ci ba sa sha, ba sa bacci ba sa mutuwa. An gane ko? Da za a ce ba sa bacci, wa ma kanu khalidina, kuma ba mu yi su madawwama ba fi duniya a duniya da za a ce la ya mutu na ai ba sa mutuwa. Mutane ne kaman ku, suna ci kamar yadda kuke ci, suna sha kamar yadda kuke sha, suna bacci kamar yadda kuke bacci, suna mutuwa kamar yadda kuke mutuwa. An gane ko? Wannan duka shine dama al'ada na dan adam. To duk annabawan Allah suna da wannan. Summa sadaqnahumul wa'ada, sannan mun gaskata alƙawarin da muka yi musu. fa'anjainahum mun tsiratar da su wa man nasha da wanda muka so. Summa sadaqnal anbiya amma wa'adnahum bihi min nasrihim, mun gaskata alƙawari da muka yi musu cewa za mu taimake su akan manzanci da muka ba su. Wa ihlaki mukazzibihim, mun gaskata halaka waɗanda suka ƙaryata su. Wa inja'ihim, kuma mun tsiratar da su ma'attiba'ihim tare da mabiyansu almu'minina masu imani. Sannan wa ahlaknal musrafina, kuma muka halaka wato masu ƙaryata manzanni masu wuce iyaka wajen kafirci da bata. Wa haza tahwifun li ahli makka, wannan tsoratarwa ne ga mutanen makka. Idan ba su bi dokokin Allah ba, idan ba su ƙaryata manzanni ba, to irin abin da ya samu waɗanda suka gabata shine su ma irin abin da zai same su. Allah ya ce walaqad anzalna ilaikum kitaban fihi zikrukum. Illamu lamul qasm, wallahi laqad anzalna ilaikum ya ma'ashar al-arab, wallahi haƙiƙa mun saukar zuwa gare ku ya ku taron larabawa kitaban aziman, littafi mai girma, majidan la yumathiluhu, wanda gagarabado ba a iya samun irinsa. An gane ko? Fihi sharfukum, a ciki akwai wannan littafi ɗaukaka ne gare ku, shine fihi zikrukum. Wa izzukum, ɗaukaka ne gare ku, li'annahu bilughatikum, dan da yaran ku aka saukar da shi. Afala ta'qiluna, yanzu ba za ku hankalta ba? Yarurruka nawa ne a duniya, amma aka zaɓi yaranku, aka ɗauka cikin ƙabilanku, aka saukar da littafin da yaranku, ya zama sanadiyan ɗaukaka ga yaranku a duniya baki ɗaya. Afala ta'qiluna hazihi ni'ima, yanzu ba za ku hankalta ba da wannan ni'ima? Fatu'minuna bima ja'akum bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi imani da abin da Muhammad tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya zo muku da shi. Sai Allah ya ce wa kam qasamna min qaryati,
وكم قصصنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها ينقضون لا تنقضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين فما زالت تلك دعواهم حتى جعلناه حصيدا خامدين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima, ai mun halaka al'umma da yawa, alƙaryu da yawa waɗanda suka kafirce dan sun zalunci kawunansu. Wa kathiran ahlakna min ahli alqura allazina kafaru bi ayati llahi wa kazzabu rusulahu, sun ƙaryata ayoyin Allah, sun ƙaryata manzanni. Wa ansha'na ba'daha qauman akharina, muka halicci wasu al'umma daban bayan su waɗanda suke ba su ba. Allah ba ruwan shi, idan ya ga dama sai ya hallaka ƙasa ya tsirar da wasu, idan ya ga dama sai ya halaka gari ya tsirar da wasu cikin ƙanƙanin lokaci. Wannan a wajen Allah ba komai bane. To ma me zai hana Allah ya halaka al'umma in ya ga dama, tunda ba komai suke tare masa ba? Babu abin da yake amfana da shi a wajenmu. Allah bai da bukatan wani abu, ba abin da muke masa wanda yake zai sa ya karu, babu shi. Kamar yadda bamu isa mu yi wani abin da zai rage wani abu nashi ba, haka bamu isa mu yi abin da zai kare shi da komai ba. Falamma wa ansha'na ko ba'daha qauman akharin, sai mu halicci wasu al'umma kuma bayan su. Wa khalaqna ummatan ukhra ba'dahu falamma ahassu ba'sana izahum minha yarkudun. Duk wannan cika baki da suke na ƙaryata manzanni, to falamma ra'au azabana, idan suka ga azaban mu bi khasatil basar, da wato ganin idan su, wa tayaqqanu nuzulahu, sun tabbatar da abin zai sauko azaban, izahum yahribuna, sai su rika gudu, farina munhazimina, suna gudun sai cetar rai. An gane ko? Wa raja'u ala tarkudu ko warji'u ila ma utriftum fihi, sai mala'iku su gaya musu, suma suna musu izgili, ku daina gudun tsira min nuzulil azabi, daga saukan azaba. Warji'u ila ma kuntum fihi minan ni'ima, ku dawo cikin abin da kuke kai na ni'ima. Ba an ba ku ci da sha ba, an ba ku zaman lafiya da nutsuwa, an ba ku duk abin da kuke da shi na bukata, yasa kuke ƙaryata manzanni, kuke musu izgili? An ba ku farin ciki da sauki cikin rayuwa, to ku dawo ku ci gaba da zama cikin wannan ni'ima. Wa masakinukum, da wuraren zaman ku dawo ku zauna. La'allakum tus'aluna, ay la'allakum tus'aluna amma jara alaikum, mai yiwa a tambaye game da abin da ya gaba yake faruwa gare ku. Haza kulluhu min babil istihza'i wat tawbih. Duka wayannan mala'iku suke gaya musu a babin istihza'i, iski. Qalu ya wailana, ko sai su rika cewa wayyo Allahnmu, kaitanmu, inna kunna zalimina, lalle mun kasance azzalimai. Qalu ya halakana, ya halakarmu, wa dimarana, inna kunna zalimina bil ishraki, haƙiƙa mun yi zalunci da muke hada Allah da wani. Wa takzibir rusul, haƙiƙa mun yi zalunci da muke ƙaryata manzanni. Itarafu, suna faɗa da bakunan su, wa nadamu, suna nadama, hina la yanfa'uhum nadam, lokacin da nadama ba za ta yi amfani ba. Falamma zalat tilka da'awahum, wa'annan maganganu
da suke faɗa lokacin da suka kawu allati qaluha yukarrirunaha wa yuraddidunaha suna faɗa suna nanatawa hatta ja'alnahum hasidan khamidin Allah ya ce har mu halaka su ahlaknahum bil azabi mu halaka su da azaba wa taraknahum mithla al hasid al mauta kazuru'il hasud bil manajil kaman amfanin gona kaman karmami da aka cire amfanin gonansa amfanin jikinsa kuma aka tattake shi ya zamo tarihi Allah ka tsare mu sai Allah ya ce وما أهلكنا السماء والأرض وما بينهما لاعبين لو أردنا أن نتخذ لهوا لاتخذناه من لدنا إن كنا فاعلين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda ba mu halicci sammai da kasai ba wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin su la'ibina ba mu yi su dan wasa ba lam nakhluq zalika abathan wa batilan ba dan wasa muka yi duniya ba ba dan wasa muka yi sammai ba ba dan wasa muka yi kasai ba inna ma khalaqnahuma dilalatun ala qudratina mun yi ne don mu nuna ƙarfin ikonmu wa wahdaniyatina da kuma kaɗaitakar mu inji Allah liya'tabiran nasu dan mutane su wa'astu wa yastadillu bil khalqi ala wujudil khaliqi wa'annan halittun ya zame musu dalili da ke nuna cewa akwai wanda ya yi su an gane ko almudabbirul hakim gwani mai hikima mai yin yadda ya so law aradna an nattakhiza lahwan da mun so mu riƙi duniya da ƙasa da sammai da ƙasai da duniya su zamo abun wasa qala ibn abbas haza raddun ala man qala takhaza Allah waladan wannan martani ne ga waɗanda suke cewa Allah yana da ɗa wal ma'ana law aradna an nattakhiza ma yaltahi bihi min zawjatin aw walad da mun so a ce Allah yana da mata ko ɗa lattakhasnahu min ladunna da mun yi shi musamman daga gare mu ko ba gane ba qalat shine takhasnahu min indina min huril ain wal malaika da sai Allah ya zabi ƴaƴan shi ya zamo daga huril ain ne daga mata aljanna in kuma maza ne sai ya zabi malaiku kaga ba wanda zai yi competition da su ko dukkanki ba za ki kai hurul ain ba duk karfin halinka da taurin zuciyanka da karfinka ba za ka kai mala'ika ba in Allah ya ga dama ai kaga sai ya zama wayannan sune ƴaƴansa ko don ba za a bata masa rai ba ranar da za a zo a ce wani ya saba wa dan Allah ko wani ya saba wa ƴar Allah domin matsayin su sun fi karfin a saba musu to bare ma Allah bai da wannan in kunna fa'ilina law aradna fi'la zalika latakhasnahu min ladunna walakinahu munafil lil hikma da mun so haka to da haka zamu yi bare ma ba za mu yi haka ba domin wannan ya koru gabarin Allah lam naf'alhu ba ma yin haka bal nakzifu bil haqqi 'ala al batil fayadmaghu Allah ya ce sai dai abinda mukan doki ƙarya da gaskiya sai a ɗauki gaskiya a ɗora a kan ƙarya sai ya bige ƙaryan bal narmi bil haqqil mubin alal batil mutaza'za fayaqimuhu fayubtilu da an kawo gaskiya da an kawo ƙarya an haɗa su sai ka gane suna da bambanci fa iza huwa zahiqun sai kaga ƙarya ta halaka babu ita walakumul wailu Allah ya ce wato narkon azaba ta tabbata gare ku mimma tasifuna na abin da kuke siffanta Allah da shi walakum ya ma'asharal kuffar ya ku taron kafirai kuna hada da darkakewa min wasfikumullahu ta'ala bima la yajuzu da kuke jingina wa Allah abin da bai dace ba min zauja na cewa yana da mata
wal walad da cewa yana da ɗa, walahu man fi samawati wal ardi. Ko to nan za mu tsaya sai mu tashi walahu man fi samawati ko wal ard. Abinda muka karanta na daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka bisa kuskure Allah ya yafe mana. Kuma Allah ya datar da diga mu cikin wannan addini. Na'am. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna da tambayoyi guda 4. Na farko yana cewa, Assalamu alaikum malam, mutum ne bai da lafiya, yana da ciwon fisari, kuma a wasu lokutan idan har ya yi sujjada yana iya yin fisarin. Shin malam zai iya ci gaba da sallah har sai ya samu magani, ko in ya yi fisarin zai tsaya? Duk lokacin da aka samu mutum yana fama da rashin lafiya irin wannan, to wannan rashin lafiya ba zai sa ya bar ibada ba. An gane ko? Sai dai kawai ya nemi magani. Domin Allah bai halicci cuta ba sai da ya halicci maganin cutan. Sai dai kawai idan baka dace da magani ba. Amma li kulli da'in dawa, kowane cuta akwai maganinsa. To idan ya zamo da ya duka zai sujjada sai fitsarin ya zo masa, to akwai abin lura hanyoyi biyu. Idan zai iya yin sallan ima'i da nuni ba sai ya kai goshi ƙasa ba, kuma fitsarin ba zai fito ba, to zai yi sallah haka. Idan kuma ko ima'in ne, to sai dai ya samu wani abu da zai ɗaura a jikinsa ta yadda ko da ya yi fitsarin, wannan abin zai riƙe fitsarin har ya idar da sallan, kuma ya cire wannan abin daga jikin shi. Haka zai yi ta sallan kuma ya ci gaba da neman magani. Ina fata an gane. Wannan shi ne. Akwai magunguna sosai abin da ya shafi irin matsaloli na mara. Akwai na bature, akwai na musulunci, waɗanda duk kuma suna ƙoƙari ɓangaren waɗannan cututtuka da suke damun mutane. Allah ya ba shi lafiya. Tambaya na biyu. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta wa malam. Ni ne na yi wa mutum laifi, kuma ina son in nema yafuwan shi. Zan iya nema yafuwan shi ba tare da ya san laifin da na mai ba, saboda idan na gaya mai laifin za a iya samun matsala. Za ka iya. Shi dama matsalar laifi wa mutum dole sai in shi ya yafe maka. Za ka iya neman yafiyansa, sai dai abinda kuma dama musulunci aka karantar shi ne in mutum ya zo ya ce ka yafe masa laifin da ya maka, kai kuma ba a yadda ka tsaya dole sai ka ji irin laifin ba. An gane? Domin kana iya jin laifin ma ya zama maka wani sanadiyya kai ma na wani ɓacin rai da tashin hankali. In ya zo ya ce ka yafe masa, to ka yafe masa. Amma idan ka san laifin da shi ya maka, idan ya danganci na dukiya ne, kaga ba za ka yafe mishi ba, ka ce gaskiya ba zan yafe maka ba sai ka biya ni, in dukiya ne. Amma wani abu ne daban wanda bai shafi dukiya ba, ka yafe mishin yafi. Domin abin da ya faru da Sayyidina Abubakar lokacin da aka yada jita-jitan, aka yi sharri wa ‘yarsa na Aisha cewa ta yi zina, daga cikin waɗanda ke yada maganganun akwai yaron gidansa, wanda shi Sayyidina Abubakar shi ya masa aure, shi ya ba shi gidan da ya zauna, shi yake ciyar da shi, komai nashi shi yake yi. Amma sai gashi an ce yana daga cikin waɗanda suke yada labarin na Aisha ta yi zina. Wannan abu ya dami Sayyidina Abubakar, ya ce to shi da wannan yaron nashi ba shi har abada.
to shine Allah madaukakin sarki ya saukar da aya yace wala ya'talu ulul fadli minkum wasa'ata an yu'tu ulil qurba. Kada wanda Allah ya musu wadata su yi rantsuwa akan sun daina daukan dawainiyan waɗanda suke daukan dawainiyan su makusantan su. Karshe da yace falyafu wal yasfu, su yafe wannan abin da suka musu su manci. Yace ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, yanzu ba kwa son Allah ya yafe muku? Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Da jin haka sayyidina Abubakar ya ce a na yafe. To haka ake so mu ma mu zama masu yafiya. Idan ka yafe wa wani laifin da ya maka, kai ma sai Allah ya yafe maka wasu laifuffukan da kai. Allah ya datar da mu. Tambaya na uku. Malam, ni ne na yi fitsari sai na manta ban yi ɗahara ba, ban yi tsarki ba, kuma sai na zo na yi alwala. Ina cikin yin sallah sai na tuna cewa ban yi tsarki ba. Shin zan ci gaba da sallah ne ko zan je in yi sabon alwala? Daga lokacin da ka tuna cewa ɗazu ka yi fitsari baka yi tsarki ba, to sai ka yanke sallah. Ko kai ne liman kuwa, ina fata an gane. Ko kai ne liman, ka yi fitsari baka yi tsarki ba, ka zo ana cikin sallah sai ka tuna ana yi fitsari ban yi tsarki ba, to sai ka yanke sallah. Ina fata an gane. Ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, ka zo ka sake sallah. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. In dai ya yi tsarkin hoge ai ba zai ce bai yi tsarki ba. Wanda ya zo ya yi fitsari ba ruwa, ga dutse ko ga ice ko ga ganye ko ga fefa, ya yi tsarki, sunan shi tsarki. Wannan tsarkin daidai yake da tsarkin ruwa. Ka daina lissafin cewa ma baka yi tsarki ba, ka yi tsarki. Ina fata an gane. Allah ya datar da mu. Sai magana na ƙarshe. Assalamu alaikum, Allah gafarta malam. Ina barin addu'a, iyali na batta da lafiya. To muna roƙon Allah ya bata lafiya, da duk marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Waɗanda rashin lafiyan ya kai mu suna kwance, muna roƙon Allah ya ba su lafiya da za su iya miƙewa. Waɗanda suna tafiya da rashin lafiyan a jikinsu, muna roƙon Allah ya ba su lafiya. Rashin lafiya ko mun kashin sa jarabta ne daga Ubangiji. Muna roƙon Allah ka ba mu lafiya baki ɗaya, kuma ka ba mu lafiya mai ɗorewa da za mu bauta maka. Lafiya ni'ima ce, rashin lafiya kuma jarabta ce, kuma Allah duk shi ke yin su, kuma akwai manufa. Idan ya barka da lafiya yana nufin ka bauta masa. Idan ya jarrabe ka da rashin lafiya yana so ya ga ƙarfin imaninka ne. Saboda haka Allah ka ba mu ikon cin wa'annan jarrabawa duka biyu. Allah ya tabbatar da digadigan mu cikin addini. Kuma kar a mance dangane da abin da ya shafi marayu, muna nan muna ƙara tunatarwa a taimaka wa marayu saboda a samu abin da za a ba su kamar yadda muka sani. Allah ya tabbatar da digadigan mu. Sai addu'a ko? To sallu ala nabiyil karim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim. اللهم أنت أمرتنا بدعائك وأتنا بإجابتك وقد دعوناك كما أمرتنا فأجب دعاءنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحا واجعلها لوجهك خالصا ولا تجعل لأحد فيها شيئا. وسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله.